أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بايعك يا أمي السلام عليكم ورحمة الله barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da nawa ga wata yau 3 ga watan 6 a shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda kuma ya dace da 11 ga watan 8 shekara ta 2002 miladiyya dan ci gaba da karatun littafin mai albarka kitabut tauhid a karo na 2 idan ba manta ba muna cikin babu ma ja'a fi ruqa wat tamaimi wannan kuma darasi da zamu tashi yau shine darasi na 9 idan ba amanta ba muna cikin wannan babi babu ma ja'a fi ruqa wat tamaimi babin da yake magana dangane da abin da yazo daga manzo sallallahu alaihi wa sallama fi ruqa cikin abin da ya shafi ruqa wat tamaim da kuma tamaim wato abin da yazo na hani kenan irin hani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi dangane da wadansu nau'ika na ruqa da kuma nau'ika na tama'i idan ba kuma ta ba a darasin da ya wuce na faɗa mana cewa fahimtar wannan babi da wanda yake kafin sa har ma da wanda zai zo bayan sa ya dogara ne ga yadda mutum ya fahimci ittikhazul asbab ruko da sabubba haka ne ko muka ce sabubba iri nawa ne iri biyu ko dai an yakuna sababu shar'iyyan wa imma an yakuna qadariyyan wato sababi ya zanto na shari'a shari'a ce ta nuna kaza sababi ne na samun kaza kamar imani da da'a da ayyuka na gari sababi ne na shiga aljanna shirka da kafirci da bid'a da ayyukan sabo sababi ne na shiga me na shiga wuta kaga wannan sababi ne na shari'a wato shari'a ta dauki nauyin bayanin sa ko kuma zanto wato sababi wanda yake na kaddara ma'ana ubangiji ta'ala ya kaddaro kaza ya zama shine sababin kaza an gane ku to mun yi bayanin wannan sai muka ce su dangane da ruko da asbab wato akwai ababai da ya kamata mutum ya kula da su na farko kada mutum ya kuskure ya sanya wani sababi a matsayin sababi in ba shari'a bace ko gwaji na rayuwa ta yau da gobe na biyu kare dogara kan wannan sababi na uku duk yadda sababi yake da amfani da tasiri to fa tasirin sa kadai ba zai sa a dace ba sai inda mai kaddarawan ubangiji subhanahu wataala mun riga mun yi bayanin wannan muna cikin wannan babi mun tsaya ne akan hadisin innar ruqawat tama'ima wattiwalata shirkun mun yi bayanin menene arruqa muka ce jam'i ne na ruqya mun yi bayanin menene at-tama'im muka ce jam'i ne na tamima mun bayani ya tsaya ne akan attiwala to attiwala malam da kanshi zai fassara shi a nan gaba bayan ya kawo hadisi na gaba wannan hadisi rawahu ahmad wa abu daud wa an abdullahi ibn ukayyim marfu'an من تعلق شيئا وكل إليه رواه أحمد والترمذي وعن عبد الله بن أكيم أنكر بودك عبد الله بن أكيم الجهني الكوفي وأنا باون الله ما لم يسمي صحباني دنغني لشين صحابي نشي كوبا صحابي بني شمس الدين الزهبي أشكين سير أعلام النبلاء يتي قيل له صحبة أولا قولا أنت ويشيما صحابيني يتي وقد أسلم بلا ريب في حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم كو شكا بابو وانا متن يا مسلم تألوك تلعي ورع النبي تو أما يا تنسر القمواد النبي كو بي تنسر القمواد شبا دومن مسلم تر متن كدي ألوك تن النبي بايا ميدا متن صحابي حسي إن يا تنسر القمواد النبي سننكم يا متكن إيماني باتر دي ردبا وانا انتصى نجاشي ملك الحبشة ba a kirga shi cikin sahabbai duk da cewa yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin bai ci nasarar gamuwa da annabi ba har annabi ya bardu hashi najashi din ya mutu dan ya riga annabi rasuwa wato ya musulunta duk lokacin annabi wannan ko shakka babu wa salla khalfa abubakar siddiq ya kuma ya salla a bayan abubakar siddiq وهو القائل ذهب يتشين يكف لا أتانا كتاب النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته بشهرين يتشين إنا قدم إنا قويم ساقو يزومن ربوتت شيدك وجمع ذن الله كافم متر النبي دن دوتها بيو
yana ce mana Allah tantafi'u min al-maytati bi ihabin wala asab. Idan aka ce ga dabba matacciya, to kada ku ce za ku yi amfani da fatarta, kada kuma ku ce za ku yi amfani da jijiyarta, ku yanki jijiyarta don yin wani abu da shi, kar ku yi. Manzon Allah ya rubuta musu a rubuce. An gane ku? Abdullahi ibn Ukayyim ya mutu a shekara ta 88 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. وعن عبد الله بن أكيم الجهني عبد الله بن أكيم مرفوع عن حديث إنه مرفوعي يتي من ذن الله يتي من تعلق شيئا وكيل إليه وان دويراتي وان أبو وتوأزوتي يسي قدرتي تاثير وان أبو راتي أوا شواء بن نجاو أنفاني كوي كود سوتا وكيل إليه توزاء جنج ناشد وان أبو معنى سي الله يفتدك تيمو كونسا سي الله يكالي سيد وان أبو ديراتي دي in mutum ya ta'allaka a zuciyarsa laya tana da tasiri ko guru yana da tasiri ko wani kahon rago a kofar gida yana da tasiri ko wata ciyawa tana da tasiri ko wata tagargade da za a rataya a wuyan yaro tana da tasiri ko wani zobe na tagulla ko wani bakin karfe yana da tasiri duk wanda ya kudurta haka sai Allah ya kyale shi da wannan abin ba zai taimake shi ba an gane ku wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Tirmidhi bayan su ma Abu Dawud ya rawaito shi haka Imam Al-Hakim An-Naisaburi ya rawaito shi an gane ku Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Sunan Tirmidhi wato a lokacin da Abdullah ibn Ukayyim ya faɗa wannan hadisi ne bisa ga wani sababi da ya faru lokacin da wani mutum da ake kira Isa ɗaya daga cikin marwayata hadisin ya je wurin Abdullah ibn Ukayyim bai da lafiya dan ya duba shi lokacin da yaje da shi da waɗanda suka hadu a wajen sai suka ce da Abdullah ibn Ukayyim ala tu'alliqu shay'an ba za ka samu wata laya karata ya ba kana ta fama da cuta kaza kana ta fama ka samu wani abu da za ka dan rataya ko a wuya ko a ka ko a ina ne dan ka samu maganin wannan cuta qala sai Abdullah ibn Ukayyim yace al mautu aqrabu min zalika yace in mutu a haka shi yafi min alkhairi sama da in rataye wani abu لأني سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول من تعلق شيئا وكل إليه سيكا ونهديث كم فهمتكو سيما كان الشيخ محمد ابن عبد الوهاب سيتي التمائم شيء يعلق على الأولاد أبن دائكي كلا تمائم لا يو ونا أبن دائكي راتيا واغيارا يتقون به من العين سو إياه ويسنا بيما يالن صلو من العين دقباكي ko kambin baka a ce maganin baki walakin idza kana almu'allaq min alquran yace amma abinda za a rataya in ya kasance na alqurani ne ayati ta alqurani farakhasa fihi ba'd as-salaf wadansu daga cikin magabata sun ba da rangume cewa a iya ratayawa illa ya ta alqurani ke kamar dai da muka yi bayani a ranan wa ba'dhum lam yurakhis fihi wadansu daga cikin malaman kuma ba su yi rahusa ba ba su ba da rangume ba ويجعله من المنهي عنه سنسا حتى لا يتعلق القرآن دلايا ما تحديثي چه واسنا تكين دنگو جل لا يريد أكهنا أسا سنا تكين دنگي نلايا دا سكهنا أسا منهم ابن مسعود تكين وان دا سكهنا حقا أبو عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه الله شكال يدى أبليس واتو قائدة إدن صحابي كوتا بأي كوتا بأتابعين سكي إجمائي كان وتمسألة تو يازم واجبي أبيس فندما زال الله تلا تجتمع أمتي ala dalala al'umma ta bazata yi ijma'i ba kan ƙarya haka tabi'ai haka tabi'ut tabi'in amma idan ya kasance sun yi saɓani fa wani ya ce kaza wani ya ce kaza to a lokacin nan zancen ɗaya bai fi na ɗayan ƙarfi ba sai a baje zantukansu ɗin a auna su kansu kelin ƙur'ani da hadisi duk waɗanda aka samu zancensu ya fi kusa da alƙur'ani ya fi kusa da hadisi to shi ne za a ɗauka a rinjayar da shi a kan ɗan'uwansa kun fahimci wannan kar mu ɗauka cewa idan sahabbai sun yi saɓani an ba mu daba mu zaɓi wanda muka ga dama mu yi aiki da shi wanda mu yarda da shi mu ajiye shi gefe guda ba haka ake yi ba mu zaɓi wanda ya mana daɗi a rai mu ɗauka wanda muke ganin ya mana wahala mu ajiye shi mu ɗauka ai wannan shi ne sauƙin addini wannan kuskure ne an gane ku domin ƙa'ida da malamai suka yarda da ita ita ce duk inda aka yi saɓani wani ya ce matuƙar saɓani ne da ake kira اختلاف تضاد كفدما قنا انفتكي شيرتا تولالي
daya ta zama daidai daya ta zama kuskure babu yadda za a yi su duka su zama daidai kuma ba yadda za a yi kuma a ce su duka sun zama mai kuskure idan dai magabata suka yi sabani sahabbai tabi'ai zuwa zance biyu zuwa zance uku ko zance biyar to lalle daya ya zanto shine daidai sauran ko menene kuskure ne to wajen binciko wanne ne daidai din kaga zaka yi amfani ne da Qur'ani da hadisi sai ka duba wanne ne zantukan su yafi kusa da Qur'ani da hadisi sai ka rinjayar da shi akan sauran amma idan ka dauka kasancewar sahabbai ne bari in zabi wanda na ga dama in bi kasancewar tabi'ai ne bari in bi wanda zabi wanda ga dama in bi to mutum yayi kuskure kuskurensa zai yawaita ya kara yawa idan ya kafa hujja da cewa manzon Allah ya ce ikhtilafu ummati rahma dan wannan ba hadisi bane daga bakin manzon Allah sabani babu yadda za a yi zama rahama ga al'umma an gane ko kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa cikin Bukhari الخلاف شر شي سباني شري ني تندك شري ني بزي زما الخيري با wannan hadisi ne cewa annabi ya ce ikhtilafu ummati rahma ko ikhtilafu ulama rahma ba hadisi ne daga bakin manzon Allah ba duk malaman hadisi sun ran da shi an fahimta da kyau kuma ya ci karo da zahirin ayar ta alqur'ani mai girma tunda Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa mar rahim rabbuk mutane ba za su gushe ba suna sabani sai wadanda Allah ya ji kansu su ne za su yi za su daina sabani amma in mun dauki wancan hadisi mun ce hadisi ne daga bakin manzon Allah za mu yi aiki da shi to mu haɗu kan mu ma ya haɗu ma kuskure ne sai dai mu yi sabani idan mu dace da rahama dan idan kan mu ya haɗu mun shiga cikin azaban ki idan mun rabu shine muka shiga cikin me daidai da Allah wannan ya dace da ayar Qur'ani na'am Allah ko yace wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kar ku rarraba wala takunu min al-mushrikeena min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kuma Allah ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay inma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun ina fata ku fahimta dan haka dai kenan abinda yake shine wajibi al'umma ta rike wato lallai idan aka samu an yi sabani tsakanin wannan malami da wancan malami to akan auna zantukansu ne akan sikelin Qur'ani da hadisi a rinjayar da abinda Qur'ani da hadisi ya nuna rinjayansa to nan sun yi sabani wani ya ba da rangwame cewa a iya sa laya in ta alqur'ani ce wani kuma ya ce ba za a sa laya ba in ta koda ta alqur'ani ce to sai muka lura da zantukansu sai muka ga wanda suka ce ba za a sa ba yana daga cikin hujjojinsu manzo Allah ce man ta'allaka shay'an wukila ilai wanda ya rataye wani abu wanda shay'an din ya shafi komai da komai wukila ilai sannan ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka kai da makaranta a wancan makon da ya wuce kaga babu wani rangwame ke warruqa abinda ko ake kira ake nufi da ruqa hiya allati tusamma al-azaim shine abinda waɗansu larabawan suke kira da suna al-azaim wato tsari ko dafa'i kenan wa khassa minha ad-dalil ma khala min ash-shirk dalili na shari'a ya ware wadda babu shirka a cikinta wato wadda babu shirka a cikinta daga cikin rukuya ya halatta a yi ta kamar yadda muka karanto azhibil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqaman wannan babu shirka a ciki haka karanta suratul fatiha shi ma wannan babu shirka a ciki haka karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falq da qul a'udhu birabbin nas dukkan waɗannan menene babu shirka a ciki zantsan tauhidi ne a cikin su to waɗannan mutum zai iya amfani da su wajen rukuya amma dukkan wata rukuya da mutum zai tofa wanda ya kasance akwai isti'ana bi asma'il jin neman taimako da sunayen aljanu ko neman taimako da sunayen mala'iku ko neman taimako da sunayen annabawa ko waliyai ko wani babban sarki ko wani babban mai ibada a da ko a yanzu duk wannan ya zama shirka ba shi halatta a yi an gane ku kada mu ɗauka dan salihin bawa ne in mun kiraye sunan shi mun yi irin wannan isti'ana din da shi kasancewarsa salihin bawa ya halatta mana yin haka kada mu ɗauka kuma in mun ƙi mummunana wa wannan salihin bawa inda haka ne abinda Kirista suka yi dangane da Annabi Isa da sai a ce ba su yi kuskure ba abinda Yahudu suka yi dangane da Uzair su ma da sai a ce ba su yi ba ba su yi kuskure ba abinda kafiran Makka suka yi lokacin manzon Allah na bautawa mala'iku ko kiran sunansu da isti'ana da sunan mala'iku da itiqadin cewa suna da tasiri su ma da sai a ce ba su yi ba ba su yi kuskure ba amma dukkan su gaba ɗaya Qur'ani ya kawo su kuma ya kafirta su amma
kafirtawar da aka yi wa Kirista lokacin da suka allantar da Annabi Isa, kafirtawar ta shafi Annabi Isa? Ta rage masa daraja ko kimarsa? Ba ta rage masa kima ko daraja ba. Kafirtawar da aka yi wa Uzairu lokacin da suka yi itikadin abin da suka yi itikadi game da Annabi Musa alaihi salam, game da Yahudawa, game da abin da suka yi wa itikadi game da Uzairu, kafirtawar da aka yi wa Yahudawa game da wannan ta shafi shi Annabi Uzairu din? Ta rage masa daraja wajen Ubangiji? To ashe kenan, idan mutum koda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi isti'ana ko istighasa, kasancewarsa manzon Allah khatamun nabiyina imamul mursalina sayyidu waladi adam alal itlaq, wannan daban. Kasancewar shin ya halatta kai isti'ana da sunansa ko istighasa da sunansa shi kuma daban. In kai isti'ana ko istighasa da sunansa kai shirka, kuma fadin hakan bai rage wa Annabi daraja ko kima ba. Dan gashi da nassin Alqur'ani Allah ya kafarta ahlul kitabi, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wa qalat al-yahud uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun, allati qatalahum Allah, Allah wadaran su wato tsinuwa ce a gare su, anna yufakun, ta yaya ake kautar da su daga tafarkin gaskiya? Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wa khassa minha dalilu ma khala min ash-shirki, dalili na shari'a ya kebance ruqya wadda babu shirka a cikin ta. Fa qad rakhasa fihi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, irin wannan ruqya da babu shirka a cikin manzon Allah ya yi rangwame game da ita, min al-aini wal humati, idan za a yi ta ne saboda al'ainu baki ko kambin baka, wal huma, in za a yi ta ne saboda cizon ma'abucin dafi kamar kunama ko maciji. An gane ko? Malam ya faɗi haka ne saboda hadisin da muka karanta can baya, hadisin Sa'id ibn Jubair, la ruqyata illa min ainin aw huma, wato ba a yin ruqya sai domin kambin baka ko domin dafi. To sai ya kawo nan gurin yace idan an yi ruqya dan wannan babu laifi. To amma shin wannan na nuna cewa ba shi halatta a yi ruqya sai dan waɗannan ababe guda biyu? A'a, waɗansu malamai suka ce abinda suke nufi ruqya da tafi cancanta a yi ita ce ta wannan, amma baya nuna cewa banda wannan kuma ba a yi ruqya, domin abinda manzon Allah yake cikin dare ya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas kafa uku ya tofa ya shafe jikin sa, nau'i ne na ruqya. Karanta azhi bil ba's rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa'an la yughadiru saqaman, shi ma nau'i ne na me, nau'i ne na ruqya. Dan haka kenan waɗannan faɗin la ruqyata illa min ainin aw huma baya haramta yin ruqya a waɗansu ababan daban wanda ba ainu ba ba kuma huma ba. Waɗansu malaman ma suka fassara shi da cewa wancan hadisi na la ruqyata illa min ainin aw huma abinda yake nufi ba wato ba a yadda ba in nemi ainin ruqya sai fa in ainu ne ko kuma huma. Idan kambin baka ne ya halatta in nemi ainin ruqya, idan huma ne cizo na maciji ko kunama ya halatta in nemi ainin ruqya, amma a wani abin daban wanda ba wannan ba an hana in nema, to sai dai hani ne ba na haramci ba, hani ne na me, na karhanci, tunda an zano cikin mutum 70,000 a waɗanda yake ba sa me, la yastarquna, ba sa neman a yi musu ruqya. Ina fatan kuna fahimta. Ashe cewa da aka yi karka nema a yi ma ruqya ana nufin a wani abin daban wanda ba kambin baka ba ba kuma huma ba. Idan a kambin baka ne ko huma dan ka nemi ruqya, ka nemi a yi maka ruqya game da wannan babu wani karhanci, amma a wani abu daban makaruhi ne, in ka yi baka yi haramun ba, amma rashin yi shi ya fi me, shi ya fi yin. Za mu fahimci haka idan muka gane wata baiwar Allah lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take yin farfadiya. Idan ta yi farfadiya har sai ta faɗi tsarishin ta bayyana, sai ta je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce da shi, ya manzo Allah ina son ka yi min addu'a, ka roƙa min Allah in daina yin farfadiya. Sai manzo Allah ce kina da zaɓi, in kin so in yi miki addu'a Allah ya warkar da ki, in kuma kin so in kyale ki ya kasance aljanna ita ce sakamakon ki. Sai ta ce a in dai haka ne bari addu'ar ka, kyale ni zan yi hakuri ya zanto in mutu aljanna ce sakamakona, amma ka roƙa min Allah daga yau
idan nayi farfadiya kada in yi burgimar da tsareci na zai bayyana, duk yadda zan yi burgima tsareci na kare bayyana. Sai manzo Allah ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, daga yau ka tsarecin ta yi kara bayyana. Shikenan daga lokacin ta yi farfadiya ta fadi ta yi burgima, tsarecin ta baya bayyana. Ina fata kun fahimta. Kaga wannan annabtar annabi ta bayyana cikin wannan hadisin sallallahu alaihi kuma ya ƙara bayyana mana gashi wani abu ne ta nema a mata ruƙuya wanda ba ainu ba, ba kuma sai manzo Allah ya nuna bari shi yafi mai shi yafi din. Ina fatan kun fahimta. Wattiwalatu, me ake nufi da attiwala? Me fasaran tiwala? Hiya shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha war-rajula ila imra'atihi. Hiya shay'un yasna'unahu, wani abu ne da larabawa suke yi a da a zamanin su, yaz'umuna, suna riyawa, annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha, yana sa mace ta zama abin kauna a wurin mijinta, war-rajula ila imra'atihi, ko ya sa miji ya zama abin kauna a wurin matarsa. To amma bai bayyana kaifiyar yadda suke yin wannan abu ba, sai ya zanto dukkan wani abu da mutum zai sana'anta na ci ko na sha da nufin yin hakan zai sa matarsa ta so shi, ba so na al'ada na ɗabi'a ba, ko kuma ya sa ita mace mijinta ya so ta, ba so na al'ada na ɗabi'a ba, ya wuce na yadda aka saba gani, to wannan abin zai shiga cikin ma'anar attiwala. Wato nau'i ne na sihiri, nau'i ne na shirka da mata suke, nau'i ne na tsafi ko na sihiri da mazaje suke yi, to wannan kuma kala daban-daban ne. A yawa ko waɗanda suke yin kwalli da wani irin kwalli na neman mata, ko duk wanda aka haɗa da ta tashi ga uku, wannan ko shakka babu tsafi ne, sihiri ne, ba shi halatta mutum ya yi shi. An gane ko? Akwai su kuma mata waɗanda suke wani sihiri don su mallake mazajensu, waɗansu sukan yi tsarki, ruwan da suka yi tsarki su sa masa a cikin abin da zai ci ko abin da zai sha, waɗansu ma sukan haɗa da jinin al'ada cikin abin da zai ci ko abin da zai sha, shi kenan sai abin da ta ce masa. Waɗansu kuma tsokar nama suke ɗauka lokacin da suka kammala al'ada ko kuma suke cikin al'ada, sai su sa ta a gabansu tsawon wani lokaci, sannan a fito da ita sai a dafa masa a cikin abinci sai ya ci, shi kenan. Kaga wannan kafirci ne garara, da rashin imani da rashin mutunci. An gane ko? To irin wannan yana nan da yawa mutane suna yi, waɗansu mazaje su yi don su nemi mata, waɗansu mata su yi don su nemi mazaje, waɗansu mazajen su yi don saboda sai yadda suka yi da mace ko kuma duk wanda suke son su yi fasikanci da ita. Akwai wani boka da ake labarinsa wajen can wata unguwa, kada in faɗi unguwar, ƴan unguwar su ce na zage su. Can dai wata unguwa, idan ka bi hanyar Udil, ake cewa yana daga cikin sharrinsa duk matar da ta ya zauna suka haɗa ido da ta sai ya fasikanci da ita. Kuma irin wannan bokayen suna nan arna da yawa gashi a garurrukan musulmi. Kuma za ka ga cewa har alfahari yake cewa babu wata matar attajiri ko wani babban mutum da in ya kira ta ba za ta zo nan ɗakin nashi ba. Kuma ina nan? Akwai wani ma a wani gari, shi kuma daban, shi ma kar in faɗi garin 'yan garin su ce kaza, shi yana daga cikin waɗanda suka tuwo ma ke ba da labari. Wato wai har matakai gari shi, har falo gare shi guda uku, ranar da mace ta yi zuwan farko, reception ɗin da za a karɓe ta daban, don ita ba kwar zuwa ce. To in ta dace ta je na biyu za ta je, in ta dace a kai ta ɗaki na uku za ta je, to duk wanda ce ɗaki na uku sai ya fasikanci da ita. Wato suna da dabaru kala daban-daban, suna da sihiri, suna da abubuwa da suke yi. To irin waɗannan su ne al-mufsiduna fil ardi, suna lalata al'umma, su lalata addinin mutane, su lalata kowa, su lalata masu mulki, su lalata 'yan kasuwa, su lalata maza, su lalata mata. Allah ya tsare mu, amin. Wa rawa Ahmad an Ruwayfi qala li rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ya Ruwayfi, لعل الحياة ستطول بك فأخبر الناس أن من أقد لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجيع دابة أو عظم فإن محمدا بريء منه. وروى أحمد، إمام أحمد يروي حديث في مسند
an gane ku an ruwaife daga ruwaife qala qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace manzon Allah ya ce da ni ya ruwaife ya kai ruwaife la alla al hayata satutul bika mai yiwa rayuwa za ta yi tsawo gare ka wato bayan na bar duniya zaka samu rayuwa mai tsawo wannan ma yana daga cikin al'amura na gaibu da Allah ke sanar da annabi ya bayar mutum labari dan tabbatar da cewa shi annabi ne daga wajen Allah fa akhbirin nasa ka bayar mutane labari bayana anna man aqada lihiyatahu dukkan wanda ya tufka gemunsa aw taqallada watran ko ya rata ya tsirkiya a jikinsa aw istanja bi raji'i dabbatin ko ya tashi ya tsirki sai ya tsirki da kashin dabba kamar kashin rakumi ko kashin dukkan wata dabba da take da kashi mulmulalle da a'iyan tsirki da shi yadda ake tsirki da hoge aw azmin ko kuma ya tsirki da kashi fa inna muhammadan bari'un minhu tabbas annabi muhammad ya barranta gabarin wannan mutum ababe ne manzon Allah ya lissafa na farko man aqada lihiyatahu tufka gemu na biyu aw taqallada watara ratiya tsirkiya na uku awistan jabira ji'i dabbatin aw azmin wato tsarki da kashin dabba ko tsarki da kashi fa inna muhammadan bari'un minhu duk wanda ya wannan annabi muhammad ya barranta gabarin sa wannan hadisi banda imamu ahmad imamu nasa'i ma ya rawaito shi da isnadi sahihi sheikh nasiruddin albani ya inganta shi cikin sahihul jami'us sadir shine jerin hadisi na 7787 dan haka hadisi ne ingantacce wato da manzo Allah ce man aqada lihiyatahu duwan da ya tufka gemun sa su larabawa ada suna tufka gemu domin sababi guda biyu sababi na farko wato mutum ya fita daban a cikin jama'a dan alfahari da cewa shugaba ne shi waɗanda suka rika a cikinsu dama su al'ada su ba sa aske gemu ba kuma sa ragewa to idan gemun yayi yawa yayi yawa yadda mata ke yin kitso sai mutum yayi gemun sa kitso kawai wai shi babba ne ba dama ne ya ci bamban da saura wato wannan al'amuran to tunda ana yi ne ala wajhil mufakhara to kaga akwai me alfahari sai manzon Allah ya bara'a ga mai yin alfahari ko ta wace irin hanya ce domin wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da jama'a suke yin alfahari da ita a wancan zamani ko kuma waɗansu suna tufka gemun su kamar yadda suke riyawa a zuci don saboda maganin baki suka ce idan mutum ya kasance yana da kyakkyawan halitta kuma yana tsafta yana sa kaya masu kyau to kila bakin mutane zai kama shi a ce kai wani kaga yadda ya shiga mai kyau har sai a je wani mai kambun baka ya kama ka to wai sai su bar jikinsu da datti kuma su tuttufka gemunsu don su yi muni ta yadda ba za ka gan shi bai baka sha'awa ballanta na kai masa baki to wannan ma bai halatta ba a takaice dai ta kowace hanya mutum ya tuffuka gemunsa to wannan dai manzon Allah ya nuna ya barranta ga dukkan masu tuffuka gemunsu su ce za su tuffuka shi irin da ake tuffuka igiya aw taqallada watran mun yi bayanin menene watar ko a wanda jijiya ce ko fata a jikin dabba ko wanda za a yi amfani da ita ma wajen goge ko wani abu daban to su larabawa suna ko wajen baka su larabawa suka rataya a wuyan dabba da nufin cewa wannan na maganin baki ko maganin mayu ko maganin kambin baka to jinginawa wannan abin tasiri shike tsare mutum daga kaga ai nau'i ne na shirka dan haka sai manzon Allah ya barranta ga mai yinsa a wistan jabira ji dabba mutum ya ce zai tsarki da kashin dabba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ko mutum ya ce zai tsarki da kashi azum manzon Allah ya hana yin tsarki da kashi sai dai mutum ya dauki hoge dutse yayi da shi domin kashi din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisi kashi da muke ci mu jefar idan mun cinye naman mu jefar to shine abincin yan uwanmu daga cikin aljanu dan su ma ba sa cin mushi musulman cikin aljanu ko tunda shari'ar mu da su ɗaya ce dan haka idan muka je muka zo nama a abbatuwa muka zo muka cire muka ci naman muka jefar da kashin kowane kashi da zamu jefar manzon Allah ce sayajidunahu awfaru minhu lahma awfara lahma za su sami cike da nama su dauka su ci to idan ka tsarki da shi kaga ba za su dauka ba kenan ka rage musu wani nau'i na adadin abincinsu yace sannan kashin dabbobinmu
shine abinda ubangiji shi kuma yake likitar da shi ya zanto ciyawa ta dabbobin su aljanu din kaga wata hikima ta Allah madaukakin sarki shi to kaga nan gurin ma akwai annabta domin wani abu ne wanda ba a gane shi ta hanyar bincike ko wata na'ura kuma haka ba duk mai tar mutun da mayatar sa da wani binciken sa da wata na'urar sa ba zai gane ba in ba wahayi yake masa ba to wannan na ƙara nuna matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda boyayyun al'amurra irin wannan Allah madaukakin sarki yana sanar da shi manzo Allah ce dukkan wanda ya wannan fa inna muhammadan bari'un minhu manzo Allah ya barranta ga barin sa to kaga anan dacewar wannan hadisi da babin shine daidai ina menene mahallin shahid din mu cikin hadisin wanda ya dace da babin da aka kulla nan babu ma ja'a firruqa wat tamaim aw taqallada wataran dan shine zai dace da abin da ya kamance shine da tamaim kenan wa an sa'id ibn jubair qal man qata'a tamimata insanin kana ka'idil raqaba rawahu wakiya an karbo daga sa'id ibn jubair sa'id ibn jubair tabi'i ne cikin tabi'ai almajirin abdullahi dan abbas ne wato shine wanda azzalimin sarkin nan hajjaj ibn yusuf as-sakafi ya kashe shi har ma lokacin da aka kamo shi za a kashe shi yace a bashi dama yayi sallan nafila raka'a biyu ya zanto karshen abin da zai a duniya ke ya fuskanci al-qibla yana yi hajjaj ibn yusuf tunda azzalimi ne ya ta a juyar da shi kansa ya kallo nuri daban ba al-qibla ba ya kalli hajjaji ya ce da shi fa ina ma tuwallu fa san wajhullah ya ci gaba da yin sallar inda aka juyar da shi ya gama kuma duk wannan bai hana hajjaji ya kashe shi ba yana cikin manyan malaman tafsiri yana cikin daliban Abdullah dan Abbas su ne ahlul tafsir a Makka irin su da shi da Mujahid da makamantansu da su Ikrama Maula ibn Abbas inda a cikin tabi'ai ne a cikin mutanen Makka to waɗannan su ne jagororin tafsiri a wannan fagen Sa'id ibn Jubair yace man qata'a tamimata insanin kana iska idlan qaba idan kaga laya a jikin mutum sai ka yanke ladan da za a baka kamar ka yantar da bawa lalle Allah ba da lada yake ya sauye ku je da gobe to wajen tafsiri sai malamai suke cewa a kamanceceniyar da yake nufi da wannan yace domin shi wannan mutum yantarwar da kai masa daga shirka yafi muhimmancin yantarwar da za ka yi masa daga bauta ko ba haka ba mutumin da yake cikin bauta sai ka je ka sai masa yanci kamar yadda shi da mutumin da yake cikin shirka sai ka samu nasarar cire shi daga shirka kamar yadda shi tauhidi an gane ko to wanne fa muhimmanci cikin guda biyu na farko ko na biyu ko shakka babu na biyu domin na biyu dinnan da zai mutu akan shirka yana cikin hadari inna allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida amma wancan koda yana cikin bauta inda yana da imani ya mutu wannan ba zai masa cika zuwa shiga aljanna ba yantar da shi kuma mutukar ba imani ba wannan ba zai bashi dama ya zo shiga aljanna ko ya tsira daga wuta ba to amma yanke laya a jikin mutum ina gani yana da kyau mu kalle shi da ma'anoni daban-daban ka iya zuwa yanzu kawai ka ga wani mutum dan ka fi shi karfi ko dan ka masa kwarjini ko dan yaron gidanka ne ka yanke laya a cikin daga wuyansa baka hana yayi itikadin tasirin ta ba a zuci ko da shi bai sa ba ya sa wa matarsa me aka yi kenan ya sa waɗansa kuma kai ba ga matarsa ballanta za ka je ka yi da ya ganka zai ɓoye ya sa aljihu da ya fita daga wajenka ya rata ya kansa yankewar da kai da almakashi kaɗai ya wadatar ashe sai dai ka ƙoƙarin yanke ta daga cikin zuciyarsa ta hanyar nuna masa rashin tasirinta ta hanyar kawo masa ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yanke ta ka hana masa jin tasirin a zuciya fi sama da yanke ta kawai daga jikinsa an gane ku domin idan muka lura ko da Abdullahi dan Mas'ud da ya ga zare a jikin matarsa din can ya cire shi amma nan ya san matarsa ce ga abin da ya faɗa mata inna ala abdullahi la aghniya'u an shirk sannan ya karanto mata hadisin manzon Allah dai nuna yankewar da hannu bai wadatar ba har sai ya koro mata hadisi dan ya yanke abin daga mai zuciyarta sai ta sake kawo masa shubha
tace ai ko ido na na mura dadi nikan je wurin wani bayhude idan naje yayi ruqya sai injina je naji sai yace mata ai wannan aljani ne ke zuwa ya rinka zungurin idan naki har sai in kin je wurin wannan wakilin nasu cikin yahudawa sai dai da zungurin ki kaga duk ya rushe kuma ta kofa ta ko ina kaga daga lokacin shikenan amma kawai da yankewa yayi shiru bai kore mata wancan shubha din da ke cikin zuciyarta to haka ma idan ka yankewa mutum kawai ka shiru ba tare da ka kore masa shubha da ke cikin zuciya ba gobe wani malamin zai bashi walahu an ibrahim haka wakiya ya ruwaito hadisi ko asar daga ibrahim wannan ibrahim din shine ibrahim ibn yazid an-nakhai al-kufi ana masa al-kunya aba imran abu imran wato sika dai yana cikin kibarut tabi'in yana cikin fuqaha'ut tabi'in kuma ya mutu a shekara ta 96 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam ibrahim an-nakhai kira qala yace kanu yakrahuna tama'ima kullaha min al-qur'ani wa ghayr al-qur'an kanu sun kasance susuwa yana nufin almajiran abdullahi dan mas'ud ba yana nufin dukkan mutanen zamanin sa ba ba yana nufin dukkan malaman zamanin sa ba yana nufin almajiran abdullahi dan mas'ud sun kasance yakrahuna tama'ima kullaha suna kin kowace irin nau'i na laya min alqur'ani wa ghayr alqur'an ta alqur'ani da wadda ba alqur'ani ba wato duk daliban abdullahi dan mas'ud irin su alqama irin su al-aswad irin su abu wa'il irin su haris ibn suwaid irin su abi da as-salamani da masruk da sauransu fatawarsu kenan wato manyan dukka daga cikin tabi'ai kenan wanda suke karatu a hannun abdullahi dan mas'ud Allah shi kare da agari amin fihi masail a cikin wannan babi akwai mas'aloli al-ula mas'ala ta farko tafsirur ruqa wat tama'im mun sami fassara na me ake nufi da ar-ruqa mun samu fassara na abin da ake nufi da at-tama'im الثانية مسألة تبيو تفسير التيوالا من سامو فسرنا أبن دقيقنا التيوالا الثالثة مسألة أكو أن هذه الثلاثة كلها من الشرك من غير استثناء وأن الأمر قد أكو دكا نستثناء إيش قاتكين شركة باتارد استثناء إيبا باتارد توقو تيابا تأما كفاهنش تفسير لندمك يا أتيكي كما أبايا الرابع أنه أن الرقية بالكلام الحق من العين والحمة ليس من ذلك ita ruqya da za a yi da zance na gaske ko shine alqur'ani ko abin da ya inganta na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ruqya da za a ja ayatul alqur'ani a yi ko hadisin manzon Allah za a yi wannan ruqya min al-ayn domin kambin baka wal huma ko domin dafi idan wani abu ma abucin dafi ya ciji mutum laysa min zalika wannan baya cikin shirka shi kan baya shiga shirka al-khamisa mas'ala tabiyar anna tamimata idza kanat min al-qur'an فقد اختلف العلماء هل هي من ذلك ام لا واتو اتلايا انت كسانتي تا القراني تي malamai sun yi sabani shin tana iya shiga cikin wannan babin ko ba za ta shiga ba as-sadisa mas'ala ta shida anna ta'liq al-awtari 'ala ad-dawab 'an al-'ayn min zalika rata tsirkiya a cikin wuyan dabbobi min 'an al-'ayn dan saboda jin tsoran kanban baka min zalika shi ma yana cikin shirka din wato ku fahimta idan an rataye wani abu ratayawa dan a ji dadin jan dabba kaga wannan baya shiga cikin wancan babu duk abu ratayawa da za a rataya da nufin wai ya zama maganin baki ko maganin mayu ko maganin kambin baka ko maganin dabba ta tuttube ko kaza wannan shine ke shiga cikin babu shirka amma wanda za a rataya mata dan a ji dadin janta wanda za a rataya mata dan ado wannan baya shiga cikin wannan babu as-sabi'a mas'ala ta bakwai الوعيد الشديد على من علق وترا فلكي تسوا مي تصرني ga dukkan mutumin da ya rataya tsirkiya الثامنة مسألة تتكوس فضل ثواب من قطع تميمة من إنسان فلالا نلادن mutumin da ya yanke laya a jikin wuyan mutum wato ya an fahimci falalan a cikin wancan asar na Sa'id ibn Jubair التاسعة مسألة تترى أن كلام إبراهيم لا يخالف ما تقدم من الاختلاف maganar ibrahim an-nakhai da yace kanu yakrahuna tama'ima kullaha min al-qur'an wa ghayrihi wa ghayr al-qur'an wannan zancen nasa la yukhalifu ma taqaddama baya cin karo da abin da ya gabata min al-ikhtilafi na sabani da muka ce malamai sun yi sabani illa ya ta al-qur'ani ce wadansu sun halatta wadansu kuma ba su halatta ba li'anna muradahu domin abin da yake nufi
ashabu abdullahi ibn mas'ud ashabu abdullahi ibn mas'ud wato yana nufin almajiran abdullahi dan mas'ud su ne yake nufi da kanu ya karhunat tama'im kullaha min alqur'ani wa ghayr alqur'ani babu man tabarraka bi shajarin aw hadrin wa nahwihima sabon babu kenan malai ce babu man tabarraka bi shajarin babin da yake magana dangane da wanda ya tabarruki da bishiyoyi aw hajarin ko duwatsu wa nahwihima da makamantansu shin ya halatta mutum ya tabarruki da wata bishiya shin ya halatta mutum ya tabarruki da wani dutse wa nahwihima ko makamantansu kamar wani fili ko wani gida ko makabarta ko wani wuri daban ko bai halatta ba wato zai bayanin cewa wanda ya haka din ya aikata wani nau'i daga cikin nau'ika na shirka sawa'un babban shirka ko karamin shirka gurgurdan gida tafsilin zance zai zo a cikin babin filla-filla daki-daki idan muka manta ba lokacin da muka karanta kitabut tauhid a karo na farko da muka zo wannan babi ba mu kyale dukkan wata kalma da ke cikin alqur'ani da take da alaka da albaraka ko almubarak ko barakat sai da muka kawo ayoyin gaba daya gurgurdan tasarrufinsu a nahwu ba ina nufin isti'abin ayoyin ba amma dukkan tasarrufin da aka yi wa kalman a larabci wanda qur'ani ya kawo sai da muka kawo yanzu idan muka yi wannan sai zanto mun yi maimai ina fata an fahimta tunda so muke yi wancan karatun yana nan a matsayinsa na ababen da ke ciki wannan kuma yana nan a matsayinsa jin wancan ba zai wadatar da kai daga sauraron wannan ba sauraron wannan ba zai wadatar da kai daga sauraron wancan ba don kowanne akwai wani abu a ciki wanda ba zai iya maimaituwa ba kuma ta iyawa wani lokacin a samu waɗansu gyare-gyare kan waɗansu ababai waɗanda a can kila mun faɗe su bisa ga kuskure ko tuntuɓen harshe ta iyawa kuma a samu faɗaɗa wani bincike wanda a can an bayar a dunkule ba tare da yin bayani filla-filla ba me ake nufi da at-tabarruk a larabci abinda ake nufi da at-tabarruk shine talabul baraka neman albarka har yanzu dai muna buƙatar mu san me ake nufi da albarakatu a larabci domin kalma ce ta larabci abinda suke nufi da albaraka a larabce shine kasratul khairi wa thubutuhu yawaitan alkhairi tare da tabbatuwarsa ba tare da ya tabba ba wato an ciro kalmar ne daga albirkatu albirkatu da yawa ba'un kasra a larabce shine makanu tajammu ilma makan tajammu ilma makanun yatajamma'u fihi ilma wurin da ruwa ke taruwa to wuri da ruwa ke taruwa wato kamar babban rami kenan kamar babban kududdufi ko tafki babba to zaka samu yana da miza guda biyu miza ta farko yawan ruwa miza ta biyu ruwan baya guduwa ka je ka dawo yana to kamar idan ka ce abu kaza na da albarka wato kana nufin yana da alkhairi mai yawa kuma irin alkhairin da yana nan dindindin baya gushewa ina fatan kun fahimta baya yiwa wani zai dauke shi ya tafi ko a ce wannan ya zo ya samu wancan ya zo da wancan ya zo kuma ya kare ina fatan fahimta wato alkhairin yana da yawa sannan kuma yana nan da waman mai dindindin to ga ka'ida baka itiqadin abu kaza yana da albarka sai in nassi ne ya nuna yana da albarka ina fatan fahimta duk abin da nassi na shari'a bai nuna yana da albarka ba to itiqadin cewa yana da albarka ya zanto shi shige cikin addini da kuma kokarin yi wa Allah ƙarya ko yi wa manzon Allah ƙarya ina fatan fahimta to dan haka dai wannan babi abinda zai magana kenan babu man tabarraka bi shajarin aw hajarin wa nahwihima anan gurin malamai sun yi bayanin bangarori na albarka wanda na taho da su a littafi dai in ji dadin koro mana su a takaice na farko akan nemi albarka ta hanyar zantuka da ayyuka da kamanni zantuka irin waɗanda ake neman albarka da su kamar zikirin Allah kamar istighfari kamar salatin annabi kamar karatun alqur'ani karanta alqur'ani magana ce da mutum ke karanta ta da baki an gane ku innahu la qawlu rasulin karim wato zance ne shi alqur'ani afalam yadabbara alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin alqawl alqur'ani kenan
to kaga karanta alqur'ani abin da mai albarka saboda albarkar sa ne yasa idan mutum ya karanta harafi din sai a bashi lada 10 saboda albarkar sa ne zai ceci masu karanta shi ranar tashin kiyama saboda albarkar sa ne yasa sai a karanta suratul baqara sai shedanu su gudu su bar wajen saboda albarkar sa ne yasa ake karanta wani bangare na cikin suratul kahfi sai a tsare mai karanta wannan din daga fitinar dujal duk wannan mai yake nunawa albarka ta alqur'ani kuma Allah ya nasanta ya ce kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab yace wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun lalle alqur'ani mai albarka ne zikiri ma yana da albarka istighfari yana da albarka salatin annabi yana da albarka al'amru bil ma'ruf yana da albarka annahyu anil munkar ma yana da albarka saboda wajen umarni da kyakkyawa wajen hani daga mummuna zaka shiryar da mutum wajen shirye su wannan manzo Allah ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umrin na'am wannan albarka ce ta me ta maganganu albarka ta ayyuka kamar sallah a cikin jami'i tana da albarka domin sallar ka da zaka yi kai ɗaya daraja ɗaya idan kai a cikin jami'i daraja nawa 27 kaga ashe alkhairin yana da yawa dama mun ce albarka shine mai yawan alkhairi da kuma dawwamansa kaga nan ga alkhairi ya yawaita saboda yin ta cikin jami'i sannan abin zai dawwama saboda me Allah ya ce inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala ladan yana nan a wajen Allah baya tauye shi an gane ko albarka ta kamanni wato wani yanayi da mutum ke samun kansa a ciki wanda zai zama mai albarka kamar al-ijtima'u ala ta'am mutane su taru akan abinci manzon Allah ya nuna taron da jama'a za su yi akan abinci su ci tare da juna akwai albarka a ciki sama da cin mutum daya an fahimta ko sannan kuma cin abincin a gefen kwano a madadin ka rinka ɗiba daga tsakiyar kwano mazalla ce idan za ku ci abinci ku rinka ci daga gefen kwano ko gefen akushi ko gefen plate din da kuke cin abinci kar ku rinka ɗiba daga tsakiya domin albarka tana sauka ne a tsakiya idan ka riga ka kwashe tsakiyar ya zanto ba komai in ta zo sirrin sai na za ta sauka amma in kana cin gefe tana ta sauka kaga albarka ɗin ke ko manzon Allah ya nuna su ɗaya hannu idan an ci abinci akwai albarka manzon Allah ya nuna auna abinci da mudu kafin a sa a tukunya shi ma akwai albarka wato akwai banci tsakanin ka ɗauki bakin buhunka ya ga kawai ka zura har iyakacin yadda kake so da kuma ka auna mudu nawa ne ko kilo nawa ne Allah yana son ya albarka cikin abin da ka auna haka manzon Allah ya nuna to kaga waɗannan da waɗansu kamanni ne da Allah ke son ya albarka a ciki mun ga barkatul aqwal da barkatul af'al da kuma barkatul hay'at daga nan abu na biyu at-tabarruk bil amkina neman albarka da waɗansu wurare ba wani wuri da zaka yi itikadin yana da albarka sai wurin da Allah ya nuna yana da albarka daga cikin wurare masu albarka akwai me masallatai don manzo Allah ya ce ahabbul biqa'i ila Allahil masajid to amma albarkan masallaci fa takan tabbata ne ga wanda ya nemi abin da Allah ya sa masa albarka din kar wani ya ji an ce masallaci yana da albarka so ya zo jikin masallaci sai ya shafi garin masallaci sai ya shafa a fuskar sai ya shafe jikinsa ba wannan albarkar bace ba albarkar da ke cikin masallaci ta hanyar aiwatar da sallar jami'a ciki albarkar da ke cikin masallaci ta hanyar yin itikafi tunda saboda masu itikafi ma aka ce da annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il su tsarkake ɗakin Allah wahidna ila ibrahim wa isma'ila an tahira baita lit-ta'ifina wal 'akifina wal ruk'a'is sujud wato itikafi abu ne mai albarka a masallaci ake yin shi ba a yin shi a gida sallar jami'i abu ne mai albarka darussa na addinin musulunci tafsiri hadisi fiqh tauhidi dukkan su abu ne masu albarka idan mutum ya je masallaci sai ya samu irin wannan albarka karatun alqur'ani da zaka zauna kai a cikin masallaci abu ne mai albarka an gane ko to kaga anan masallatai bangarorin albarkar su kenan sannan kuma yana daga cikin wurare waɗanda suke masu albarka garin Makka domin idan ka je kai sallah a cikin masallacin Ka'aba za a ninka maka so 100,000 akan sallar da kake a nan garin garin Madina in kai sallah a masallacin manzon Allah da ke Madina za a ninka maka so 1,000
idan an kwatanta da sallar da take anan masallacin Kudus Masjidul Aqsa za a ninka maka so 250 kamar da hadisin manzo Allah ya nuna akwai hadisin dinon 500 amma malamai sun da'ifar ta shi sannan ga masallacin Quba wanda manzo Allah ke ziyartar shi wani lokacin a ƙasa wani lokacin akan dabba ya tashi tun daga gidaje ya sallata har kuma yace duk wanda ya tashi daga gidansa ya je masallacin Quba ya sallar nafila raka'a biyu za a bashi ladan kamar yayi umara to kaga wannan wurare ne albarka ta wurare fadin garin makan duk albarka ce da shi fadin garin madinan albarka ce da shi kasar sham gaba daya albarka ce da ita manzo Allah ya nuna a cikin hadisi irin albarka da take cikin kasar sham yace tuba li ahli sham tuba li sham sai sahabbai suka ce li ayi shay'in wani menene ya baiwa sham daraja da har za a ce madalla da sham sai manzo Allah ya ce li anna mala'ikatar rahmani basitatun ajnihataha alai mala'ikun Allah suna shimfida fukafukansu akan kasar sham kasar sham din kori ne mai fadi ta shafi Jordan a yau ta shafi Lebanon ta shafi Syria an gane ku wato wuri ne mai albarka da nassin alqur'ani yace al-ardul lati barakna fiha wa najaynahu wulutan ila al-ardul lati barakna fiha lil alamin ai wannan ita ce al-ardul muqaddasa din wanda aka gadarwa banu isra'ilawa lokacin annabi Musa alaihi salam wa warasna al-qaumul ladina kanu yustadafuna masharik al-ardi wa magharibaha lati barakna fiha wuri ne mai albarka da nassin alqur'ani sannan akwai albarka ta lokuta albarka ta lokaci kaman watan ramadan lokaci ne mai albarka a watan ramadan din daren lailatul qadri shi kadai lokaci ne mai albarka watan ramadan shine watan da idan yazo ake rufe dukkan kofofin wuta ko dai ba a bari a bude kofofin aljanna ko dai ba a bari a rufe a daure kangararru cikin aljanu ubangiji ya turo mai shela cikin mala'iku yana cewa ya bagiyal khair aqbil ya mai neman alkhairi zo ga lokacinsa ya yi kuma zaka ribata wa ya bagi ya shar iqsir ya mai neman ya sharri ka takaita ba lokacinsa bane yanzu kuma a kowane dare cikin dare na ramadana tun daga daren farko har daren karshe ubangiji na zabar waɗansu mutane daga cikin bayi ya yanta su daga wuta a daren goma a sake zaben waɗansu a yanta su daga wuta kaga wannan albarkar watan ga daren laylatul qadri wanda ke cikinsa aka saukar da alqur'ani daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza fi sama'id dunya zuwa saman duniya da kansa Allah ya ce dare ne mai albarka inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraku kullu amrin hakim saboda barkatu hadin aran nan ake yin budget din shekara a cikin wannan daren amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbika innahu huwa as-sami'ul alim inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatil qadr ليله القدر خير من الف شهر تنزل الملائكه والروح فيها كذا اتقنت الظرفيه كده ملائكه suke sauka tare da malaika jibril bi iznin rabbihim min kulli amr karka dauka wai sai dare sai dai bisa uku da dare na karshe a cikin daren gaba daya tun daga lokacin faduwar rana salamun hiya hatta matla al-fajr a cikin aminci ake a daren har al-fajr yake to kaga albarka ce ta me ta lokaci goman farko na Zulhijja lokaci ne shi ma mai albarka ranan arfa lokaci ne mai albarka ranan babbar sallah da karamar sallah lokaci ne albarka ranan juma'a lokaci ne mai albarka bayan la'asar a ranan juma'a din shi kanshi lokaci ne ko mai albarka daren juma'a ana gobe juma'a shi ma lokaci ne mai albarka dukkan waɗannan barakatul zaman kenan barakatul azmina wa kulluha warida fi ma saha min ahadith nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam duk wannan ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga idan aka ce dare laylatul qadr na da albarka ya zaka gani mai albarkan daren sai ka raya shi da ibada idan aka ce watan ramadan na da albarka ya zaka yi ka raya ranansa da azumi ka raya darensa da me sallah da karatun alqur'ani ka nemi albarkar kenan to kaga ka nemi albarkar lokaci ka nemi albarkar wuri ka nemi albarkar kaza ka nemi albarkar kaza irin wanda nasu ya tabbatar sannan kuma akwai dangin ababai masu albarka da dama banda waɗannan waɗanda manzon Allah ya bayanin su nau'in abinci ko nau'in abin sha waɗanda suke masu albarka kamar az-zaitun
manzo Allah yana mai albarka ne, man zaitun dinnan da kuke gani yin girki da shi akwai albarka ce. Haka manzo Allah ce kulun zaita wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka, ku rinka cin zaitun ko man ku rinka shafa shi a jikinku, domin daga bishiya mai albarka Allah ya buku gadda shi. Yuqad min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiya yakad zaituha yudhi'u walau lam tamsasuhu nar نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. سو ذاك إذا متينا دكتور سير كان زمان زيتون يا تنسوا أبن تشين سيناتي ينا كم شاف هذا كنسا ينا ما بقولنا تدا ما كودا كار لافير باتام كودا ما ترك ما إنتنا شاف هذا كم كلا ذاكوا فين إنتم وانا كسامو ما يكودن mai kyau din dai ko ma wanne ne kai ka sani dan Sudan ne dan Kuwait ne dan waye kai dai samu zaitun mai kyau ko ba haka ba. Saboda haka yana da albarka kamar ruwan Zamzam, ruwa ne mai albarka da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ababai ne masu albarka. A cikin ababan hawa doki abin hawa ne mai albarka, don manzo Allah ya nuna al-khayl maqudun fi nawasiha al-khayr ila yawm al-qiyama, doki da kake ji da gani a zankon shi an rataye al-khayri tun daga lokacin da aka turo annabi har kiyama ta tashi. Karka dauka za a zo wani lokaci ka dauka jihadi da doki ya kare dakarun taliban da ƴan al-qa'ida dake Afghanistan yanzu akan dawaki suke, saboda cikin duwatsu suke inda mota ba ta amfani, dare yawanci akan dawaki suke. Dan wani dutsen za ka rinka sauka, akwai dutsen da za ka fara hawa, hawa da sauka sai ka fara daga safe kila kafin ka sauko ƙasa ta wajen karfe uku na yamma kafin ka hau ka dawo. Zara ta kenan a can suke ba wasa, ga karatun Qur'ani ga qiyamul layl kawai abin da suka sa a gaba kenan. Kuma duk wani abu da ka sani na rayuwa suna ƙoƙarin karanta shi su ga sun fahimce shi. In sun sai rediyo irin wannan sai su gungunce su hada, su gungunce su hada sai sai guda goma. Ta farko wajen haɗawa a yi mistake, ta biyu mistake ɗin ya ragu, ta biyar, ta goma sai a mai da ita daidai, kaga an iya sai a ci gaba. Me kuma kowane irin na'ura kowace ƙarfe ko kwamfuta ko ne haka suke yi, wannan nan muke barci. Dabino yana da albarka musamman al'ajuwa daga cikin dabino, wato wani dabino manya-manya dabinon mutanen Madina. Cin bakwai da safe yana maganin sihiri, kullum da safe ka ci guda bakwai duk sihirin da za a yi baka bi'izni hita Allah ba za a ci nasara akan ka ba. Haka manzo Allah ya nasanta cikin hadisi. Idan kun lura wannan abun babu shi a wancan lokacin da muka yi kitabun tauhid karo na farko, abin da ke can kuma babu shi a nan wurin, to sai ka ɗauki nan sai ka haɗa da can wurin. Babu man tabarraka bi shajarin aw hajarin wa nahawihima, wanda ya nemi tabarruki da bishiya ko dutse ko makamancinsa. Wa qawli llahi ta'ala afara'aytum llata wal uzza al ayat, abin da yake nufi karanta har zuwa mai ƙarshen ayoyin. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أبنديك نفسي كرن تهزوانا سيك فسر أسوه sai ka yi ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakanin ayoyin da babin ina magana tabarruki take cikin waɗannan ayoyin. Sai kuma hadisin Abu Waqid al-Laysi wanda za mu karanta shi kuma har zuwa ƙarshe, to amma kuma lokaci ya riga yayi, idan muka ci za mu ci gaba yanzu za mu tsaya a wani wurin da bai kamata mu tsaya ba, amma mu ɗauka mun yi wa babin ƙofa, wato ƙofa cikin ƙofa kenan. Insha Allah da mun zo darasi na gaba sai mu ɗora mu fara daga farkon ayoyin zuwa hadisin da ya zo baya. Abin da muka fada zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
mai tambaya na farko ne cewa me zaka ce dangane da albarka da ake cewa dalibi na samu sakamakon biyayya ga shehunsa. Malamai sun yi bayanin cewa dukkan malami da yake karantar da Qur'ani da hadisi tsantsa ba sirki na san zuciya ko bid'a a ciki, to cikin yiwuwar abin da yake karantarwa din biyayya akwai albarka. Saboda me yake karantarwa? Qur'ani hadisi. Qur'ani ko mun tabbatar abu ne mai albarka, hadisin annabi ma abu ne albarka. Da haka lokacin da kake da'a ga malamin ba wai zatinsa kawai kake kallo ba, abin da yake dauke da shi ne mai na Al-Qur'ani ko hadisi. To karga annan sai zanto malami idan ba Qur'ani da hadisi yake karantarwa, bid'a yake karantarwa, babu albarka ta tare da bid'a. Dan ita bid'a din babu albarka a cikin ta, dan kishiyar abin da annabi ya zo da shi. Amma idan malami Qur'ani yake karantarwa, hadisi yake karantarwa, tauhidi, fiqhu, ababai dai na addini, tsantsa ba san zuciya. Ba wai sai akai ba kuskure ba, ya iya yin kuskure amma ba san zuciya. To wannan cikin bin abin da yake yi akwai albarka. Kuma gurgudan yadda kai masa da'a, yadda dadin da'a da kai masa, shi ma gurgudan yadda zai bude maka mai kofofin fahimtar ilimin da yawa. In zai maka bayani wanda yake cikin gangannan lokaci ka fahimci abin da in kai zaka je ka nemo sai garde kana yi. Amma idan ya fahimci rashin kimantawa da kake masa, to shi kuma sai ya maka bayanin da ba lalle bane wakila baka bashi kwanciyar hankalin da zai maka bayanin da zaka gane ba. Saboda ka yi wa malami da'a da biyayya da ladabi, wannan ɗaya ne daga cikin al'amuran da aka san magabata da shi, ba wani bakon abu ne ba. Da yawa daga cikinsu manya masu shekaru sukan yi ma da'a ga ƙanana daga cikinsu, amma sun ga cewa suna da wani abu na ilimi da suka fi su. Abdullahi ɗan Abbas yakan tashi ya je kofar gidan wani sahabi cikin sahabbai, idan ya same shi yana barcin rana ya ce kar a tashe shi, kuma ya zauna a rana ga iska ga kura su buce shi har sai lokacin da sahabin ya fito ya ganshi, ce haba kana cikin zurriyar gidan manzon Allah Ahlul Baiti, ba za ka tura min in fito ba? Ya ce a'a, haka aka koya mana idan mun zo neman ilimi, mu tsaya har sai lokacin da ka fito don kanka. Za ka ga yana yawa waɗansu mutane haka, irin mutanen da in ya tsaya a gida ya ce su zo su karantar da shi za su zo, amma ya gwammace ya yi tattaki ya je don saboda neman albarkar abin da suke karantawa karantar da shi na tsantsar Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ladabin na neman ilimi gaskiya akwai buƙatar shi, kuma ya yi ƙaranci yanzu sosai da sosai wajen mutane. Mu ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai wanda zai yi ladabi wanda ya wuce yadda shari'a ta ce, ka ga malaminka ka cire takalmi, ka ga malaminka ka durƙusa ka faɗa ka gaishe shi, malaminka ya faɗa abin da ka tabbatar ya saba Qur'ani da hadisi, amma ka ce saboda da'a gare shi da biyayya da ladabi za ka bi shi akan haka. Ya faɗa abu baka gane ba, ya yi maka zaunancin magana ko baka isa ka yi tambaya ba, saboda yin tambaya ɗin yana daga cikin rashin ladabi, ko mutum ba zai samu albarkar ilimi ba. Kaji abinda Allah ya ce a yi sai a ce kuma ba albarka ciki, Allah ya ce fas'alu in kuntum la ta'lamun, sai ko malami ya ce in kana masa tambaya ba za ka yi albarka ba. Kaga ne ya san sun zuciya zai dora ka kai. To kaga wannan irin wannan biyayyar ita muka saba, kuma ita ba ta da amfani, shirme ce. To amma biyayya ta fi sabilillahi, wanda ka kimanta malamin da kake karatu a wurinsa, ya fahimta daga gare ka, ko haɗa ido kuka cewa kana ganin sa da kima, ko wajen gaisuwa kana ganin sa da kima, irin kimar ta da tsaci da shari'a. Ba wani magana sai ka tuɓe takalminka, ba wani magana sai ka faɗi a gabansa, a'a, kimantawa da darajantawa wadda kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya rusa ya sani. To irin wannan shi ne abin da ake bukata mu. Amma za ka cewa idan muna neman alfarma wajen wani mutum wanda yake mai duniya a hannunsa, ko mulki ko sarauta ko kuɗi, duk za mu irin wannan ladabin, amma ba lallai mune ba mu yi wa malami irin wannan ladabin. Waɗansu ɗalibai ko bare ne suka same ni a gida suna so in rubuta musu tazkiya, irin recommendation letter, idan jami'ar Madina za ta ɗauki ɗalibi bayan ya gabatar da takardun, suna buƙatan a samu takarda ta cewa wannan ɗalibin mutumin kirki ne daga wajen wani malami da ita jami'ar ta amince da shi. To suka zo wajena, ni ko ban san su ba. Da suka zo
ina fitowa daga gida da muka haɗa ido suka tsayar da ni muka gaisa sai na ci gaba da yin tafiya don saboda ina sauri zan je masallaci a lokacin su kuma suna son dole sai na taka birki cik na saurare su wanda da tun da dai hannaye da zan saurare su ba sai su bi ni ba muna tafiya muna magana a suna son sai na tsaya dole suka ce ta zikiya suke so ni sai su bari sai gobe da la'asar a yanzu muke bukata na ce ni kuma yanzu ne ba ni da lokaci amma ku zo gobe da la'asar sai suka tafi da suka tafi su uku ne sai ɗaya ya dawo da ya dawo sai na ce masa gaskiya kai haƙuri na shafa'a a kodinsu ayyuka a gabana amma ka dawo gobe karfe 9 da safe za ka same ni a ofis sai ya dawo kafin 8 ya zo ya zauna a kafin 9 ya zo ya zauna yana jiran da na zo da 9 sai ya zo ya man sallama sai ya shiga sai na rubuta duk wannan halayen da shi na gada na gani daga shekaran jiya zuwa yau cewa mutumin kirki ne gagari da ya sai nuna wa sauran sai ga suwa shekari na ce wallahi ba zan rubuta ba rubuta da ban yi ba kenan kaga ban san su ba ta hanyar haka ne zan san su in ba su haushi in ga za su ji haushi kaga wannan halayyar da na gani cikin awanni 48 ita na rubuta mutumin kirki ne ga dangane da abin da ya bayyana gare ni zuciya Allah ne ya sani yanzu haka yana cikin ɗaliban da an ɗauka ya tafi Madina ga waɗansu ba za ku haka da sauka sai dawo gobe ka gani malam ma mulki yake wai gobe dawo gobe wai sai na dawo gobe wannan yake cewa wai zaitun din da ake magana mai albarka har wanda ake kawowa daga kasashen turai daga kasashen turai sai turan suka kera shi ne ba dai Allah ne ya saukar da ruwa kasa ta bubbugo da shi ba da faɗin sakun bai kunu to daga ko ina aka kawo shi ko daga gonar Yahudi aka kawo zaitun ka a sunansa zaitun kasance wasu an noma shi a gonar Yahudi ba ya canza masa suna ko ba ya cire tasirin da shari'a ta ba shi ta hanyar nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kuma yake cewa to me hukuncin layar zana layar zana kan kowa san ai shirka ce mutum yayi wani abu a ga ya bata an rasa inda yake wai amfani da tojin jihadi ba a yi wa Allah da'a ta hanyar sabo ba za ka yi amfani da layar zana ba a babin jihadi don layar zana shirka ce inda ana yin amfani da layar zana da sai annabawa su wasu habban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amma fitowa suka yi don sun sayar da ran me yasa kake laizana ba dan karka mutu ba daga kuma kai ciniki tsakanin ka da ubangiji inna Allah yastara min almu'minina anfusahum wa amwalahum li anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi wa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an alqawli ne da ubangiji ta'ala yayi a cikin littafai guda uku a cikin at-taura da injila da alqur'ani an gane ku to mutumin da ya kullace ni kai da wannan kuma sai ka yi layin zana don ka gudu ka tafi gida to wani yake cewa ina son karin bayani ne mai tsohon kasar da aka yi na kitabun tauhid na 8 wannan kuma yake cewa an ce ba a gafartawa wanda ya mutu yana shirka to me ake nufi da cewa wai gafiru maduna zalika liman yasha abinda ake nufi da wai gafiru maduna zalika liman yasha Allah yana gafartawa abinda bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama liman yasha ga wanda ya ga dama wato dukkan laifi idan ya zanto ya kai kafirci mutun ya mutu a kai Allah ba zai gafarta masa ba an gane ku dan Allah ya ce walasit tawbatu lil ladina yaquluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an walal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alim duk wanda ya mutu na kafirci Allah ba zai gafarta masa amma idan mutun ya mutu yana shan giya ko zina ko caca baka cewa Allah ba ya gafarta masa ta hatal mashi'a
yana karkashin ganin dama ko mashi'a ta Ubangiji. Yan Allah ga dama ya gafarta masa tun karan fari, ya shigar da shi aljanna ganin damarsa. Yan Allah ya ga dama kuma ya masa azaba gwargwadon laifinsa, sannan daga baya a cire shi a kai shi aljanna. Ba dai zai dawoma cikin wuta ba, in dai ba kafirci ya mutu yana yi ba, amma akwai yiwuwar a yi masa azaba, tunda Allah ya riga ya yi narko da ita cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Akwai yiwuwar Allah ya gafarta masa in ya ga dama, shine wa yakfuru ma dun zalika liman yasha, abinda ake nufi kenan. Wannan kuma yake cewa yana son ya ji bayani, saboda naji waɗansu malamai suna kafa hujja da tawassuli da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, na cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Adamu ya yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisoshi ne irin wanda suke basu da asali, kisoshi ne wanda suke basu da asali. Wato daga cikin ilimi mai matukar muhimmanci akwai ilimin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ilimin hadisin manzo Allah bangare biyu ne da shi. Ilimin hadisi ta fuskar riwaya bangare na farko kenan. Ilimi na biyu ilimin hadisi ta bangaren diraya, abinda yake nufi da ilimul hadisi riwaya, yadda zaka gane abinda ya inganta da wanda bai inganta ba, ya kasance kana da rariya ta tace abinda ya inganta da wanda bai inganta ba cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimul hadisi diraya shi kuma bayan hadisi ya inganta ka san wace mecece ma'anarsa, me yake kiran mutane su yi. Wannan ko zaka fahimci hakan ne ta hanyar bayanai na magabata wanda suka fara jin hadisin, ya suka fahimce shi, sannan almajiransu tabi'ai ya suka fahimce shi, sannan tabi'u tabi'ina ya suka fahimce shi. Ta hanyar haka zaka gane abinda hadisi yake. Wato kaga a wajen hadisi kana bukatar ayyuka iri biyu. Na farko kayi kokarin ka gane mai inganci ko rashin ingancinsa. Abu na biyu kayi kokarin ka gane mai ma'anar da yake nunawa domin kayi aiki da ita. To yawanci bid'a gaba daya galibinta an gina ta ne akan hadisai waɗanda suke na ƙarya da kuma da'ifai. Hadisi na ƙarya ko hadisi da'ifi, duka na aka gina bid'a. To masu son zuciya a yau ba sa son su ji sun kawo hadisi a ce masa hadisi da'ifi ne, saboda idan ka rushe wannan hadisin da'ifi ka rushe abin da duka gidajensu suka gino a kai tun iyaye da kakanni. Ba su da wani kayan gado sai hadisai da'ifai da hadisan da aka yi wa manzon Allah ƙarya. To don haka sai su yi dabara su wautar da hankalin mutane, su ce ka ji ma wai a cikin maganar annabi hadda da'ifiya. Kaga wannan ƙoƙarin wautar da hankalin mutane ne. Idan muka bi ka akan ra'ayinka muka ce a cikin maganar annabi ba da'ifiya, duk abin da aka ce annabi ya ce lallai ya ce, to sai a yi ilhadi a fitar ga musulunci. Dan malahida sun fito sun zo, wani daga cikinsu ya ce da Ubangiji ta'ala ya so ya halicci kansa jifa, sai ya halicci wani doki, ingarman doki, sai ya kora shi ya fita a guje, sai ya haɗa gumi, sai Allah ya halicci kansa daga gumin wannan doki. Suka ce kuma annabi da ya ce. To kai aurinka idan ba hadisi da'ifi, ba hadisi mawdu'i, meye matsayinka gaba da yanzu ka yadda wannan annabi ya faɗa? In ka yadda annabi ya faɗa wannan, meye amfanin addininka kai kuma? Meye ma amfanin hankalinka? Baka da hankali ba. Kuma suka ce annabi ya ce kyale ne da bakaƙen fata, su dai in sun ji yunwa su yi sata, in sun koshi kuma su yi zina. Ha kawai wani Balarabe ne kila bakaƙin fata suka bata masa rai ya kera wannan hadisi ya ce annabi ya ce. Yanzu in ka yadda cewa annabi ya faɗi wannan hadisin ba ƙarya aka yi masa ba, kai meye matsayinka yanzu? Kullum cikin halaye guda biyu kake, ko dai idan kana jin yunwa ka yi sata, ko kuma idan ka ƙoshi ka yi zina. Ma'ana ba ka da alkhairi tat ko a lokacin yunwa ko a lokacin ƙoshi. To ya za ka yi da wannan? Wani mabiyin Abu Hanifa da ya ji an kawo maganar Shafi'i, kuma shi bai yi da Shafi'i ba, sai ce ai annabi dama ya faɗa kafin ya bar duniya. Ya ce sayakunu fi ummati rajulun yusamma Muhammad ibn Idris Shafi'i fa huwa asharru ala ummati min Iblis. Za a samu wani mutum a cikin al'ummar sauyi sunan shi Muhammad ibn Idris,
فهو أشر على أمتي من إبليس شر سيكون إبليس أكمل الأمة kage idan ka dauki wannan karusi shafi'i gaba daya to sai ka je ka samu wadannan hadisi na ƙarya imma wanda ƴan bid'a suka kago imma wadanda ƴan takifan mazhaba suka kago imma wadanda jahilai suka kago imma wadanda masu neman kudi suka kago duk Imam Suyuti yayi bayanin su akai wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'dhum nasar ra'yin qasada kaza takassuban wa ba'dhum qad rawa للعلماء ما للأمراء ما يوافق الهوى يتي والواضعون ما حديثن قريا بعضهم ليفسد ديننا ودنسو سن يدن سو رسا ديني داي daga cikin su ma da aka kama shi za a kashe shi yace ko yanzu ku kashe buri yayi barna domin na kirkiro hadisi 4000 na ƙarya kuma suna nan suna yawo a bakunan ku 4000 na ƙarya gano ibn abi maryam da ake kiransa aljami dan atakaru hadisan ƙarya kawai ake sai kira hadisi tun lokacin sai Imam Malik ba sun san akwai masu irin wannan tsayar da wani zo wajen sai masa fatawa ya faɗa abin da ya sani yana san dole sai an kirkiro su zuciya ce ka tafi Iraq ka je can gurin su kirkiro maka can ne Darud Darbi gidan makera waɗanda su kirkiro su ce annabi ya ce lokacin Imam Malik ba duk waɗannan ababe an san su Suyuti ce ba'dhum liyufsida dinan waɗansu nan su rusa addini dama su kafiri ne suka shiga addini suka yi shiga burtu don su lalata addini to sai su ta kawo hadisan ƙarya sai annabi ya ce kaza kamar yadda aka samu cikin masu shi'a da khawarij da murji'a da waɗansu wa suka ta kawo hadisan ƙarya don su rikita addini wa ba'd an-nasr ra'yin qasada waɗansu kuma don su taimaki wani ra'ayi ra'ayin fiqhu ko ra'ayi na siyasa sai su gina hadisan ƙarya don su taimaki wannan ra'ayin nasu kaza takassuban waɗansu kuma don neman kuɗi irin masu wazan turmi din nan sai ta kawo kissoshi suna ƙarya suna ce annabi ya ce ana ta ba su kuɗi ana kuka ana ba su kuɗi wa ba'dhum qad rawa lil umara'i ma yuwafiqu al-hawa waɗansu kuma sun ruwaito hadisai na ƙarya ga sarakuna su kirkiro wa sarki abinda zai goyi bayan son zuciyar sarki su kirkiro wa gwamna abinda zai goyi bayan son zuciyar gwamna sai Suyuti ya ce wa sharruhum sufiyyatun qad wadaw محتسبين الأجر فيما يدعو فقبلت منهم ركونا لهم حتى أبانها الأولى هم هم يتي أدوك وانا تكب كوا شري تكي مساء جيسن قليا يتي صوفا يتي سيوتي ربا با محمد بن عبد الوهاب على فيه يتي سيوتي ديك دوبا Jalaluddin Suyuti yace muhtasibin al-ajra fi ma yad'u su suna yi takadin wai lada ma za su samu suke cewa ai ba ƙarya muka yi wa annabi ba mun yi ƙarya ne dan abu annabi ba ƙarya muka yi ta mummunana masa ba mun yi masa ƙarya dan mu tara masa taron mabiya haka suke cewa ma ka zauna alaihi walakin ka zauna lahu yani min ajli maslahati yace fa qubilat minhum rukunan lahum tunda ga mutum ga rawani ga tarbi ga kandiri sai aka kyautata zato a wurin su da sun ce annabi ya ce sai a karba amma idan mulhidi ya zo ce annabi ya ce zaka ce kai da Allah kuna ganin mutum da sunfa arna ya ce maka annabi ya ce amma da kaga mai rawani fa mai tazbaha da ladane fa da ya ce annabi ya ce sai duk jama'a su kyautata zato yace to nan sharrin yake fa qubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ulahumuhum har waɗansu zaratan malamai wanda su ne su suka zo suka wawware irin wannan hadisan da ƙarya suka zaba to ya za ka ci kuma ga wannan jalaluddin Suyuti ya ce kal wadi'ina fi fada'il as-suwar faman rawaha fi kitabihi fadhal wa min kitabi waladil juziyyi ma ليس من الموضوع حتى وهم من الصحيح والضعيف والحسن ضمنتها كتابي القول الحسن يا سلام الله اكبر يا سلام تو abinda yake da mu ne sun kira bin Allah da lokacin hadisin da yake ne wanda abu da kona musu rai rai da suke ne kike da ka fata hankalin dare sai aka yaro ba ta hankalin dare kai me
wai zama kasari yake cewa a abitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tarju ba'da zalika alhaqi, yace in kwana ina nazari da bincike na hana ido na barci, ka kwana kana barci da munshari washe gari kace zaka riske ni kariya kake kariya kake saboda ka sai mutum yayi bincike duk abin da kake so idan ka faɗa kar a ce kariya ne, ka gama binciken ka tsaf kafin ka faɗa, amma mun kawai kaje ka taba abu sama sama ya zaka yi ba zaka yi kariya ba, ai dole kai kariya da kai gaskiya shine abin mamaki, amma kariyar ka kam ita ce dama abin da kici ne ake sa ran kai. To dan haka yayan uwa ku gane cewa ilimi karanta shi ake lalle cikin hadisi akwai mawdu'i, in ba haka ba dan me shi sudi yayi hadisi na mawdu'an hadisi in kun ce ba mawdu'i, dan me ibnu al-jawzi yayi kitabun al-mawdu'at, dan me al-imam as-sagani yayi kitabun al-mawdu'at, dan me mulla al-qari yayi kitabi na al-masnu' wato hadisai mawdu'ai da ake kirowa annabi, malamai da suke wannan bayani suna da yawa, suna da yawa waɗanda suka yi littattafai suka tara hadisai na ƙarya irin wanda aka jingina ma annabi kawai don san zuciya. To amma Allah ya alƙawarin zai kare addininsa, shi yasa waɗannan hadisan ba su sha ba sai da aka fallasa su. A kowane zamani Allah ya ce ba zai kyale al'umma ba cikin ruɗu sai ya kawo wanda za su fayyacewa mutane tsakanin zare da ababa, haka manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi. A kowane lokaci, kowane abin nan, kowane ƙarni, kowane zamani za a samu wanda za su bambancewa mutane tsakanin zare da ababa. Wannan kuma dama as-sijalu bainal haqqi wal batil dama warid, a samu cin karo da taho mu gama tsakanin ƙarya da gaskiya, haka abin ke tafiya. Tun daga lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta la'anta kan Iblis suka yi tafi gurmaya da annabi Adam har aka sauko ƙasa, daga nan gurin kuma har a tashi kiyama ba za a daina ba. An gane ku? To shi yasa wato dole ne idan kana bid'a ka ji an ce ka yi ƙarya, don hadisin da ka dogara da shi na ƙarya ne, kuma dole ka ji an ce malaminka ya yi ƙarya, kuma sai ka yi haƙuri kai dai yi ƙoƙari ka je ka binciko me ya gaskiya, inda ka faɗa gaskiya wa zai ce ka abin nan. To idan ka jawo aya kuma ka fassara ta son zuciyarka, sai mu ce mu muna da sikili na fassara, don me ka je kai mata fassara son zuciya? Mu duba cikin littafin tafsiri mana ba, ga tafsirin Ibn Jarir Tabari ba, yau shekara 1000 da wani abu da barin duniya 1100 ko da wani abu, a ɗauko shi a bincika yaya fassara aya. Ga tafsirin Ibn Kathir mai haɗa shi da Wahabiyawa, tun kafin a san ma za a haifi kakan Shehu Muhammad bin Abdul Wahab Ibn Kathir ya zo yayi ta ƙarni na 8, yau shekara 1700 da barin duniya, ɗauko shi mana ka zo ka karanta mishi. Ga tafsirin Bagawi shi ma yau shekara 900 zuwa 1000 da barin duniya, ɗauko shi ka karanta mana. Shikenan sai ka ɗauko sai abin bacci. To wai mutane ba son su duba wannan su bincika, wai kuma suna son su faɗa kuma dole a yadda. To ya za a yi wannan kuwa? Tun Najeriya ta samu ƴancin kai yau shekara 42, kuma kana son kuma dole sai an zama bayinka? Jama'a sun samu ƴancin kai kuma ka maishe su bayi? Umar ɗan Khattab ya ce matasta abattumun nas ba'da an waladatuhum ummahatuhum ahrara, yaushe za ku mayar da mutane bayi bayan iyayensu sun yi naƙuda sun haife su suna ƴaƴa? Ina ga sai mu tsaya a haka, sai darasi na gaban Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.